An gaida yara. Yara kuna tuna mun fa faduwar gaba asara da miji. Ni ne yaro bangala ubana taki. Har na ka tambaya mu zagi uban su dan babban buro uban nan wuya ya daji mu undu yara. Kan na kura ta ga mu gani. Ka ina gode muku matasa, na gode muku wata. Kai Malam Laila a unguwan nan baka da bi na rantsi da Asamadu sai kai biyayya. Ayya bi shi. Da. Yana fada. Ba na hana shi fada da mu a cikin gari ba. Na san magani shi kuma je na san magani shi bari ma samu lalatin daga nan. Wa manin raina. Duk unguwan nan ba wanda bai baya mun biyayya amma kai sai ka tila mun biyayya. Allah sai ka mun biyayya a radu kuwa. Sai mun kai ni kake rikewa? Me haka? Wala na ka fada unguwan nan. No.